A yau baƙonmu shine Naziru Sarkin Waƙa wato Naziru Ahmad, amma mutane sun fi sanin shi da Naziru Sarkin Waƙar Sarkin Kano. Mawaƙi ne shi na haƙiƙanin Hausa wanda ya ƙware wajen isar da saƙo na faɗakarwa ko nishaɗantarwa ko ilmantarwa. Tuni dai an riga an ba shi lambar yabo inda Sarkin Kano ya naɗa shi Sarkin Waƙar Sarkin Kano. Yanzu dai za a taɓa cewa za a ce shi ne dai wanda aka taɓa samun wanda aka yi wa. A ina kake hango kanka? Ina hango kaina a cikin manyan masu taimako na Najeriya. Wace shawara za ka ba matasa? Shawara shine kawai su yi haƙuri kuma su yi gaskiya. Ya kake fama da 'yan mata masu son ka? To kawai ji za ka yi wanda zai amsu ka amsa, wanda ba za a amsu ba kuma sai a yi ma uzuri. Ko ka taɓa cin karo da wacce kake so?